Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa ku daina subscribe kana ku daina alamar ƙararrawa da zarar mun saki sabbin shirye-shiryen mu insha Allah mu sa da ku. Idan bidiyon ya maka daina alamar like mun gode. Ba tare na bada lokaci ba mu shiga cikin bidiyon namu. Kawai bidiyon mu zai bayyana akan yadda zaka shiga sai ku kai maka musalla in sai a kirki na ba garin ta uki na kai dai kai bidiyon mu a ƙarshe wani bidiyo. Idan bidiyon ya maka danna alamar like sannan kai share shiga yan uwanka domin su masu kallon su amfana. Ba tare na ta kursu mutum mun fara bidiyon namu da farko dai za su lallaka ka hiddo kamar haka za ka tada lupa ka ita ce ka saka masu kirki kamar za ka shi kamar haka yawa ga ta buɗe ka saka kirki ka saka abubuwan wuri fasi an kuwa to ina tabbatar ma ka biyo ma ƙarshe wannan bidiyon insha Allah sun laka za ta hita daga wadda ka fasi ka ta an ci kudin ka ka danna lambar bisu da lambar ɗaya insha Allah idan ya kai haka sun laka za ta yi kenan ka gani. Sannan kuma idan restaurant ne za ka yi na ciki to shi kenan ta sai ka shiga gidan restaurant sannan sai ka koma gidan security in kana saura gyara aboki to kada nan muka kawo ƙarshen gidan namu sun ci tsadon